Me gida me ya faru? Ke bari alƙur'an yau duk wanda nake bi bashi ke ba ma wani gurin mutumin zan tafi wallahi yau ko ni ko shi dole sai ya bani kuɗaɗe na fitika wallahi Allah ko rasa zai rasa Allah na ci alwashi wallahi yau ido na idansa wallahi kuɗi na. Kuma gida ki yi hakuri mana. Ga uri shi wanda yarin da yake wannan ina da me zan ce da shi. Me gida akwai ragowar garin kwaki a cikin dagiwo. Oh, ni yanzu kenan da garin kwaki shi kenan da shi ne da dawoma shi wanda ya da tsare da shi da garin kwaki. Kuma baba Murtala ai rayuwa sai na kuri fa. Sai baba ya kara cin yau sai ya ban kuɗi na ido na ko mutuwa zai Allah yau. Baba Murtala me ka magana mutuwa kuma. Ka mi duniya zai je zan je Ibadan kuma an koma. Waye? Ha ba ai da ke gani na ido na idansa ba abun ni in ka zo ba kana ban hakuri ke ma ki ba a hankali alƙur'an ki ba a hankali ina rantsa da Allah akan ki zan huce ido na idansa Allah sai ya ban kuɗaɗe na. Wawa Allah ya kiyaye yawa na shiga uku. Me gida ka ya koma? Shari abokai ne ya lalata shi. Ke tashi mu tafi daki kin ji Murtala. Mutum ya tashi da me zai ji ga babu ga amfanin gonan bai yi kyau ba Allah na tuba ka tashi ba yunwa ga yunwa kana ji ga iyali ga amarya ga mai ciki ga mai goyo abun yayi yawa Allah na tuba ka tashi baka ci ba baka sha ba gari yanzu duk ba zumunci kowa ta kansa yake ba wanda zai taimake ka ai ko yau da kake gani duk abin da zai faru kai gurin ka na zo bai kamata in ma sallama ba saboda ba musulmi ka tara ba ai ko da musulmi ne kai ka cire wasu abubuwa daga cikin musuluncinka kai yau fa daidai nake da kai daidai kake da ni wallahi daidai nake da kai kai amma baka da kunya dan iska ne ni wallahi ka tambaya ka je Lagos ya ka ta gai iska ne ni ma ni ka je Lagos mutanen da na baje a Lagos Allah yawa da su Allah sarki magana bani kai bani wallahi ko talauci yau sai a daga mun kafa talauci ma da kake ganin sa yau in muka ido hudu yi wallahi sai a daga mun kafa kai wallahi ka sa wannan likafa ne abokin mutuwa nake nema kuma wallahi na samu yau in ka gaba ka bani kuɗi na ba yau in ka gaba ka bani wallahi sai dai in har wallahi baka duniya ko bana duniya amma ya zama dole ya zama ta zaman sai ka bani kuɗi na don ba barin ka ne ba ai kaga kwantar da hankalinka ai in dai mutuwa ce to ka tare ta ka samu Allah na tuba ai marhabu muke da ita mutum gari kai ba da ka mana dakata ina ba mutuwa kake nema ba ni kudi na ka dakata ba mutuwa kake zo ba kudi na me ka gani me ka gani nace saka min za kai me ka gani ba dai sai ka gani a rayuwa karba ba saka min za kai nace ba sai ka gani a rayuwa ba to ka sakar ba sai ka gani ba kudi ka zo nema ka sawo likafani to likafanin naka sai ya karɓo maka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mutuwa inna lillahi wa to amma ai ka san wata baka san wata ba na fi kashar na fi akwai ai alahira an ce in aka mutu ana hisabi ko to bari ga yace ake dan ubanka ni ma bin ka rai ni ma baka sai mu je can ayi mana abu ne kawai